kallo mu tashi tsaye domin kulawa da rayuwar mata. Ce mu lura muna yin komai ba da wasa ba, domin ta hakan za mu tsira da kima ba mu sunewa. Wasu akwai ɗiyansu gabansu waɗansu ko ba su haifa ba. Fyaɗe yawa ban cire sakaci a gurin iyaye ba. In aikinka ne ka tuna kai ma ba ka ki haifa ba. Yi shuka nan gaba to ba ka ki girba ba, ko kan yarka ko kanwa ko yaya bari fema ba. Daɗin duniya zai kace maka sanda ba ka yi aune ba. Mutuncin ya mace ki rike kimarta idan muka yi duba, babba ko karama dukkan su ba za su ki aikulawa ba. Sako gashi na faɗi al'umma ina tuni, mai niyyar ya ɓata ɗiyar wani bai san me yake yi ba. Fyaɗe ya zama sanadin da waɗansu suke ta yin kuka, ana waƙan ƙanan yara mai hukumomi kuka yi ɗauka. Gwamnati taimaka hana yin haka al'umma su bari kuka, to kuma iyaye da ku a kula ban yi cirewa ba. To mu ma mutanen gari sai mun yi taimako gunsu, sai mun sa idanu a duka shiga da fita na motsin su, domin ɗana kowa ne lura gare su daidai ne. Ya Allah ka kare dukan yaran mu gurin kamuntuwa. Ni Abba Mashafi ba zan goyon baya na fyaɗe ba, domin ya zamo babbar illa a gare mu ba wai ba. Allah kare dukan al'umma ban ki roƙowa, gida ko dawa kare shi ilahu ga masu yin zamba.